ba hakkokin da yake kanka ka yi kokari ka sauke, shi ma hakkokin da yake kansa ya yi kokari ya sauke, sai a zauna lafiya. Bayan Allah, makwabci fa ba yana rufe ko gida ba, ko a kasuwa ko wurin sana'a ko a shago, ko a wurin aiki ne, in dai za ku zo ku haɗu ku zama ku biyu, to kun zama makwabta, ya kamata ku gyara zukatanku ku kyautata ma juna. Bayan Allah, Allah madaukakin sarki ya yi kira, ya ce ku bauta man Allah shi kadai, kan ku yi shirka da shi da wani abu cikin ibada, ku kyautata ma iyaye, sannan ya ce ku kyautata ma na kusa da ku, kuma ku kyautata ma marayu da miskine da kuma makwabta na kusa da na nesa. Wannan Allah madaukakin sarki da ya kawo wannan, malamai suna cewa duk da Allah ya fada ibada ya ce kar kai tarayya da shi cikin ibada, ya kawo wasu umarni kusa da wannan, yana nuna cewa wannan umarnin yana da gaske. Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Bayin Allah, kyautata ma makwabta abu ne wajibi akan musulmi. Mu aka san mu da wannan. Larabawa sun yi yaƙe-yaƙe tsakaninsu da juna da makwabta, da musulunci zo sai abin ya tafi, shi kenan sai suka zauna lafiya. Yau mun zo da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma mafi yawanci ba ma kyautata ma makwabtanmu. Makwabtanmu suna da hakkoki a kanmu, kaɗan daga ciki hakkokinsu da yake kama wanda ya kamata duk wani musulmi na ƙwarai ya kamata ya kiyaye su. Na farko, kakka cutar da shi, kakka cuce shi, kakka kawo wanda zai cutar da shi, kakka ce a to tun da ce ne karin cuce shi, sai ka je ka yi fowa nan ka kawo ne ya cuce shi, kai ma ka shiga ciki. Sannan ka girmama shi, ka girmama iyalansa, ka taimake shi in yana cikin tsanani, ka taya shi murna in yana cikin farin ciki. Idan mai rasuwa ka mai taziya, idan ba shi da lafiya ka je ka gaida shi, ka mai fatan alkhairi, ka ma'adda Allah ya ba shi lafiya. Sannan idan wani abu ne wanda yake da shi ka san bai da shi, ka taimaka masa. Wannan yana daga cikin hakkokin makwabta. Shin tambayi kawunanmu, ni ina yi? Idan ina yi na ƙara, kai kana yi? Idan kana yi ka ƙara, idan ba na yi ba ka yi, to daga yau mu bari sai mu ci gaba da yi, sai ku ga rayuwa mu ya sau cikin sauki. Bayan Allah, wani halaye mun canza su, sai yasa rayuwar mu bai tafi daidai. Amma da za mu dawo ya zama tsakaninmu da makwabtanmu akwai zaman lafiya, wallahi duk wannan tashi hankali da ya kawo. Allah ka kawar mana da wannan tashi hankali. Bayan Allah, Husaini cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rantse kusan so uku, yace wallahi la yumin, yace wallahi la yumin, yace wallahi la yumin. Duk abin da manzo Allah ya fara ko so ɗaya ne ba wasa bane, balantane ya ce so uku. Sahabbai suka tashi suka ce ya Rasulullah, menene waye ba da imani? Manzo Allah ya ce wanda makwabcinsa bai amince daga sharrinsa ba, wallahi la yumin. Mu ne yanzu musulmi ne fa, yana farin ciki idan makwabcinsa wanda suke sana'a daya ya karye ko jarinsa ya karye, shikenan zai murna, saboda yau ba za a bude shagon shi ba, shi zai bude, duk wanda zai zo sai kayan shi to za a dawo wurin shi, rabon shi fa ba zai wuce shi ba. Mu ne fa yanzu za mu gayyato barayi su shigo gidajen makwabtanmu saboda kashe mu raba. Ina imani? In ka karba ina za ka kai? Bayin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana gargadi, ya mana nasiha cewa mu kyautata ma makwabta. Yau mu mana, ko da gidan sama ne, wanda yake sama da kai da wanda yake kasa da kai, to makwabtanka ne. Ka kyautata musu, ba ka zubar musu da ruwa su lalata ginin su ba, ka ce ai tunda ba zai taba nawa ba matsala. In bai taba naka ba, ya taba nasu, wata rana nasu ya samu matsala ya rushe, kai za ka zauna lafiya? Mu yi kokari mu gyara. Bayan Allah, akwai abin da ya faru a nan ƙasa cikin garuruwa na musulmai. Makwabci ne, an san shi, in ya yi tafiyan ya dawo sai ya zauna a gidansa. An ce hakkokin da yake biya a estate ne, a hakkokin da ake biya kudin wuta, kudin gyara hanya, yana biya gurgudu. Amma ya kasance ba musulmi ba ne, amma cikin unguwan, cikin wannan estate din akwai musulmai, makwabtansa musulmai ne, amma bai kula da kowa, shi daga shi sai shi, ba san kowa da shi ba. Rannan ce ya dawo, da ya dawo daga tafiya ya shiga gidansa, ya kulle gate ya zauna. To shi ne ba sake jin ko ya fita ko bai fita ba, ko ya yanayinsa ba sai ne ba, sai bayan shekara 4 ashe ya mutu. In fati ya mutu ma a cikin ɗakin ma aka yi gawansa, a cikin ɗakin ma janazansa ya kasance akan gado. Bayan shekara 1, 2, 3, 4
sai zamanto macizai da kunamai suna damun makwabta tun da ciyayi sun tashi. Shine suka je wajen sanda suka nemi permission cewa wannan wurin ba ga mai ci ba, kuma ko ya tafiya ko ya ne ba san ya labarinsa ba, a ba su dama su zo su bude su gyara wannan ciyayun, Allah ba shi za samu sauki. Kaga in abun bai dame su ba za su damu da shi ba. Yake na aka zo aka kira leburori aka fara abin na gyara ainihin ciyayun. Shi ne ɗaya daga cikin wanda suke anguwan, sai yana ta kewayewa wannan gidan ana cikin aiki, sai ga windon ɗakin a bude, yana lekawa sai ga gawan shi ya zama kashi akan gado. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su ne ba. Shi ne aka je aka sake sanar da 'yan sanda, suka zo da 'yan kwana-kwana da sauransu, suka zo aka balle wurin, aka zo aka samu gawan shi akan gado. Yana da wayoyi, karka dauka wani tsohon magana na kwanan nan ne, an same shi da wayoyi guda uku, guda ɗaya yana na a jone a cikin kan ainihin wuta yana caji, amma duk shekara 4 ai ya mutu. Ɗaya kuma yana na kusa da shi wajen filosa, ɗaya kuma na ajewa ne akan tebur, duk ba mai aiki, ba za mu samu wani namba ko guda ɗaya a ciki ba. Wannan irin zaman shine zama ta musulunci. Ko da ba musulmi ba ka kula da shi menene. Yayin da ake aikin ne fa aka gano cewa motarsa kira golf mai yana na a cikin gidan, duk ciyawa ya riga ya rufe. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ka sa mu ji gaskiya mu bi gaskiya, Allah ka sa mu ji ƙarya mu guje mata, Allah ka sa mu daga cikin masu kyautata mu makotansu. Ku sani cewa idan ka bar duniya yau, kafin a kira dan uwanka na nesa, na Kaduna ko Kano ko Lagos ko Ibadan, makwabcinka ne zai fara. Yaya kike zama da shi? Daga yau wanda ba sa jituwa da makwabcinsa, inda musulmi ne na kirki, ka je ka ba shi hakuri, ko shi ya ma laifi ka je ka ba shi hakuri, ka ce ka tuno karantarwa ta addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka fada daidai Allah shi karba mana, abin da muka yi na kurakure Allah ka yafe mana. Allah ka dauki musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Allah muna roƙonka daidai wannan lokaci, kowannen mu muna da bukatu muna alkhairi, Allah ka biya mana. Allah ka sanya mu daga cikin wanda za su ji gaskiya su rike gaskiya. Akwai wani bawan Allah wanda muke sallah da shi a nan musamman Juma'a, wani lokaci na 5 salawat, Alhaji Mu'azu Ibrahim Katsina. Wancan sati Allah ya karbi ransa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa ya masa rama. Da sauran 'yan uwanmu Allah ya gafarta musu. Idan ta mu taso Allah ya sa mu cika da imani. Ibadallah, inna hadhihi tazkiratu li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat.